ya gaya wa bankuna kada bankuna su bari a shiga a ga sirrinsu. Sun faɗa wa NIPS kada su bar kowa ya je ya ga sirrinsu. Shi Central Bank ya kafa dokoki, sun kukkulla account, sun kafa dokoki kada wani ya je ya ga sirrinsu. Ya kawo wasu mutane ya ɗauko su domin su je su bincike ya biya su zo su faɗa wa 'yan Najeriya ƙarya. Wannan shine abin da ake shirin yi. Mutane muna magana suna ganin kamar muna da wani interest ne. Me interest ina ni? Me nake nema a duniya? Cikawa da imani nake nema. Ba ni da wata damuwa ni. So abin da muke hange rayuwar al'umma talakawa da suke wahala, wanda suke kasa cin abinci, wanda suke cikin asibiti magani na gagarar su, wanda suke rayuwa cikin kunci bayin Allah. Ta ya za a yi muna cikin gwamnati muna iya ci muna iya sha muna iya sutura, ba za mu dinga hangen mutanen da suke shan wahala ba miliyoyi a Najeriya. Wani mutum shi kadai ya fi Najeriya kuɗi, ya ɗebe dukiyar Najeriya gaba ɗaya, ko muna magana an yi shiru, kowa an bani ni kadai nake magana. An bani ni kadai nake magana, duk Najeriya ba za a fito a yaƙi ba, a faɗa wa lalle wannan mutumin a ba mu dama mu shiga mu binciki wannan gurin da muka ce akwai. Kamar yadda nake faɗa muku, cikin kwanakin aiki 10 idan muka yi access da NIPS da CBN za mu fito da trillion 100 a biya bashin da ake bin Najeriya gaba ɗaya. Mu yi budget a gudanar da gwamnati babu bashi, a biya bashin da ke bin Najeriya, a kawo dala a karyar da ita, talaka ya sai abinci cikin sauki. Shinkafar nan da ta tafi 30,000 zuwa 40,000 ta dawo 6,000 7,000, talaka ya siya ya ce koshi. Masu albashin su ya ishe su rike iyalinsu. Amma a banni ni kadai ina ta magana mutane sun dauka wasa ake yi. Maganar wasa da maganar dariya ba maganar dariya bace yanzu ake magana, ake ta gaskiya. Na fito na sadaukar da rayuwa ta ne domin in kwato wa 'yan Najeriya 'yancin su. Amma Hon Gudaji kai ma ba wai ka fara yin ƙasa goyo bane. Ba na fara yin ƙasa, abin yana damuna ne saboda kowa yayi shiru. Na ga malamai na Allah suna huduba, suna addu'a, suna cewa lalle a kula a kuma duba magana ta. Ina gani a kafafa malamai suna ta magana, amma ya kamata masu faɗa a ji manyan ƙasar nan wanda suke da 'ya'ya, kuma 'ya'yansu na da 'ya'ya da jikoki, suke tunanin Najeriya ta ɗore ta gyaru, a samu sassaucin rayuwa. Wannan abubuwan da aka taho da a samu sauki, kamar yadda yanzu saukin yake dan samuwa, laifuffukan suke dan raguwa, abubuwa kashe mutanen yake raguwa, a dawo ma a daina kwata-kwata, kuma a daina yunwa ce da talauci ya kawo.